Ka san na bacci rana. To wallahi mafarki nayi. Me faru? Ka mutu. Na mutu. Ya mutu. Ya mutu. Wallahi araban gadan nan har da waya ka aka ba. To ai mafarkin da na jiya kenan. Ya mutu. Shine nake ga Sa'idu Gara. Mun san za mu je Abuja na wani aikin zumburi na san na comedy da za a je a yi to wallahi mota ta take ta kankaro jikinka ake da cokali mafarkin da nake nan shi yasa nace jibi za a ba za mu ba da nake nan 100 gaskiya ni rabuwa zan yi da ku 100 nan kowa sai dai ya hakura Wannan fatan bala'i da me ni fa da wasa. Kai ka san wasa ne. ni kuma da gaske nake Ya hakuri. ni kuma da gaske nake bari je